Bismillahir Rahmanir Rahim. Kasan tarihin zaratan maluma a cikin daƙiƙa ko minti daya. Shakhsiyatun fi daƙiƙa. Ibn Qayyim al-Jawziyya. Wannan malami shine Muhammad dan Abubakar dan Ayyub dan Sa'ad dan ƙabilan Zura'i mutumin Damashq. Malami ne abin koyi hafizi masanin fiqhu mujtahidi wanda ake masa laƙabi da Sheikhul Islam kuma dalibi ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana daga wallafe-wallafensa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad da littafin Madarijus Salikin da littafin I'lamul Muwaqqi'in Ar-Rabbil Alamin da littafin Bada'i'ul Fawaid da wasu daga cikin wallafe-wallafensa masu yawa masu amfani ya rasu Allah ta'ala ya masa rahama a shekara ta 751 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.